da su kuma babu kana wurin ya asina. Ina bayan nan kasan ƴar turka nake yi ta ƴan tumaki ko da dai yaro Allah shi mai albarka maganin zaman banza ne shine muna layya Allah shi mai albarka. To masha Allah. ƴar turka gare ni ƴan raguna ba. To na kewaya can makaranta na zo ko da na zo na iske babu kwana sai na ce bari an ka ce mun kunyo nan bakin abin gashi gona. Abin da ya sa na taho saboda yin dan motsa jiki da yara suka tashi daga makaranta. To masha Allah. Masha Allah. Lafiya ka biyo ni hannan gona. Yaro na ya zo kai min ƙara ko ya ce mini to ko ka san da magana kenan. Ya ce maka me? Ya ce mini wai na zo na yi muku magana. To sai na ce ni ban dai san abin da ke wuce haɗin zaka in tambaye ka in ji kan magana. Ai baka san halin yaron nan ba. Wannan yaro da kake gani yanzu in kana da ɗa goma ɗa wanda yake kama ma shi mai yi shi aka kama ma. Ka shi wannan dole na. Ya je ya yi gulmata a wajen ka kenan. Ya zo min magana ta in zo in ji magana ga bakin ka. Wato ya ce maka Umaru mai nasara kaɗai nake so. Haka ya ce ni. Shi tun wanda ya yi arme an ka bashi wannan babban mota ya shiga yi ya mai. Shi ne har yanzu bai koma zuwa ba. Radda mai garin mu ya mutu na kira shi na ce masa mai gari ya mutu bai zo ba. Haka fa jiya ya je kai karata hajiya mai itashi din nan hajiya Sa'adi Kotono wagata Kotono ya zo ya same ta sai ta zo ta yi min magana da girman ta sai ta yi min magana ta ce Malam Ibrahim yaro ya kai kara ya ce baka so ne to mai shi aka kama ma gaskiya kam ka yaro nan gaskiya abin nan ya zo ya samu su president yawo president a sai su wani sara drama ya duk ya zo ya gaggaya musu ya ce wai ba ni so ne kai hakan ga dai bai yi ba gaskiya kai yanzu kayan nan da ya siya mu da mu da kai ba su da sun yi gasu kullum muna sace muna shiga mai yake kama ma tabbas yaron nan Alhaji Ibrahim Alhaji Umar mai nasara in ya zaka shi raba muna kaya ya raba muna kuɗi sa'annan kuma ya ba mu bisa shi hannun nan ya mu yanzu ba mu sa mai albarka dole na mai daga nayi sallah nace Allah shi kaza sai yaro shi kama tiya yana zagaye duniya shi na cewa ne masa kamata ba haka to salamu alaikum yanzu dai haka za a yi ni zan koma insha Allah ka ce baka gane ni ba to babu matsala ka ce baka je gida baka same ni to ba matsala haka jirgi kwashi gaba ɗaya mai kishin al'umma shi wani kaya sai amali dan ya huce jaki zaki mai tara shanu gado ɗauki marayu kai watakila mai uba yana yin tara hannu